baka damu da mutum ba ya damu da kai. Ku kenan ba ku da wani aiki da an ga mutum zai fara aikin ci gaba, wani aikin alkhairi gaba ɗaya sai a taso a kwam, kuma shi mai yin nan ba fa wanda ya taɓa tsina nawa al'umma, amma da ya ga wani ya taso zai wani abun taimakon al'umma za ka ga ya taso ya kane shi ga shege. To wallahi ko mutum ya bar hasada ko kuma ya ta lalacewa, don duk mai hasada da wani wallahi haka zai ta lalacewa kai. Na wane? Bara. Ya aka yi? Ya aka yi. Na keto layi. Zan mutu can saboda zan je gurin suduwa. Na ji ka yi surutu. Ni da 'ya'yan ramatun awaki ne. Suwaye? 'Ya'yan abin kwari. Suwaye? Ba su da wani aiki sai su zauna su ta zagin tatin. Wai masu zagin tatin? Ayya! Ce mun za ka yi marasa fahimta. Ayya! To ina fahimta take? Yo, ai duk wanda zai zagi tatin. To baya da fahimta. Da rishin fahimta kuma da rishin kunya. Akwai rishin kunya. Akwai rishin kunya. Ka san me yasa na gaya ma haka? Ai duk wanda bai fahimta ba, to bai san waye, wai ma sun san da waye cikin tatin din nan. To ai baka sani ba. Kama cire magana da waye a tatin. Yaro ne. Ka san me nake so da kai? Ita tafiyar tatin. Tafiya ce irin wacce Allah ke so. Ka san me dalili? Ka san darajar shi da maraya kuwa guda ɗaya? Gaskiya fa ba ƙaramin bonus bane. An tattara an tattara. To dama. To guda ɗaya ma kenan. To tatin ba wai maraya guda ɗaya suke ci da ba. Tatin suna neman ina ne gidan marayu, suna tallafawa marayu, gajiyayyu da gajiyayyu. To kuma Allah fa yana son ka taimaki maraya. Kai kuma mai taimakon marayan nan wai shine kake zagi. Kai kuma ka zo wai mai wanda zai dauko maraya ya taimakai. Wai haka na da bagin zagin shi. To ko bai ce komai ba, in ya baka da Allah ma ya ishe ka. Ita tatin. Tafiya ce ta Ubangiji. Abin da yasa nace maka haka, duk wanda zai taimaki maraya Allah na tare da ai na gaya maka, shi yasa ne karab nace to kaga duk wanda zai taba su to mu ma za mu taba shi. To abin da nake so da kai, tatin kafin Allah ce. Don haka duk wanda ya ja da tatin ya ja da ikon Allah, in kuma za ka ja da ikon Allah ga kanan ga tatin ɗin ka ja. Na shigo da sako na sattin a bangare na